Arewa Blog TV, tashar al'umma. Labari na zuciya fuska, ni da na soke karke manta da ni zinariya. Labari na zuciya fuska, wanda ya soka karka manta da shi a duniya. Nisa arɗiyar fulani mai kunya, mai katarin ganin ta yau bisa hanya. Na tambaya sunanta ta ce zinariya, tunda kika yi na'am auren kina shirya. Za na faɗa na zagaya duk nahiya, wanda yake ki sanar da ni in so shi ban so a kula ki. In aka masa gyaɗa ta kan fita mai Da marmaza Ni asalin garinmu ne birnin ya mai In ka rike na amana ne ma kun bari a taɓa ka so bai more daɗi ba, ni da na kwana a so ni na ci riba. Ta wakalar ta babu ko an duba, 'yan mata dukansu sun ce sun yaba. San ba ta faɗa haƙuri ga haiba, mai kyawun sufuri da ba ta makarta hancinta da baki. Masoya abin daɗi, dace da masoya abin daɗi. Ai zama da makiya gwanin haushi, karka nuna bar shi ya sha kashi. Ai zama da makiya gwanin haushi, karki nuna bar ta sha kashi. Allah wadaran masu halin zancen baka. Allah wadaran masu halin zancen baka sarkakaki.